za ka ga da yawa mutane idan suka samu dama a rayuwa, na'am, wasu ba sa ƙoƙari su amfani su ribanci ita wannan damar har sai ta kubuce musu. Za ka gaskiya. iya samu wannan ga 'yan kasuwanmu, za ka iya samu wannan ga shugabanninmu, Mm. ka za ka iya samu ma hatta ga masu mulki. Mutum ne za a ba shi mulki, ya yi abin da ya kamata ya yi, har mulkin ya ƙare bai yi ba, da ƙarshe bayan mulki ya ƙare ya yi ta nadama, kuma bayan da za a yi abin ya dawo. To mai girma Sardauna, Yawa. giyan mulki To. ta fi giyar kwalba bugawa. A haba mala. Ranka ya daɗe, za ka yi daɗi, bari ka ji gaya maka. To. Giya ta mulki. Yanzu mutumin da yake ordinary mutum in aka ɗauko shi da ya hau kan kujera ta mulki. Ko zaɓen shi aka yi, ko wani matsayi ne ya kai shi, ko karatu ya kai shi, ko dama ce, ko jama'a ne suka kai shi, ko aka zaɓe shi, to ya tashi daga wanda ka san shi jiya. Shi yasa Imamu Ghazali ke cewa sarki ba aboki bane. Duk lokacin da mutum ya hau mulki ka bi shi a hankali sai maka wulakanci. Ita giyan mulki tana bugar da mutum lokacin da ya hau, sai ya manta da waɗanda idan ya gama wannan mulkin, ga wanda na taso tare da su zan koma wajen su. Dan haka ko da mai mulki ne in ka ga ya ɗauki waya kaɗai ne cikin uku. Ko dai yana ƙaunar ka, ko yana tsoron sharrin ka, ko akwai wata buƙatar zaka biya mishi. Shine zai iya baka dama ku haɗu da shi, ya baka ƙofar da za ku tattauna a lokacin da yake mulki. Amma wanda bai ƙaunar ka, yana tsammanin ba wani abu za ka yi mai, kuma kai ba za ka masa sharri ba, to ba zai neme ka ba. Wannan abin yake sanya mutane da yawa ba sa gina al'umma. Bari maka misali, amma fa ka yi haƙuri. Yanzu ka ɗauki waɗanda suke 'yan siyasa, mutane nawa ne suke gama siyasa ba su gina kowa ba, sai sun dawo kuma za su zauna su rinka wasan ɓoyo da jama'a. Mutane nawa ne suke aikin gwamnati, mutum ya ƙore aikinsa na gwamnati, a cikin gidansa da anguwarsa da danginsa bai ɗauki kowa aiki ba. Subhanallah. Amma duk mai suna, mai biki, mai aikin hidima, mai kaza zai masa a lokacin wannan. Da ya sauka shikenan sun yi mutuwar kasko. To wannan giya ta mulki tana jefa mutane cikin nadama. Shi yasa idan mutum yana kan mulki, Allah yana taimakon sa, sai ya bashi hankali tuna wannan da wannan zai mun tasiri ko bayan gama mulki na. Wani zo mai abu kaza, wani tare da shi maka taso, wani makoci na ne, wani malami na ne, wani kaza ne. Yana daga cikin ɗabi'ar da Allah ya jarabci masu mulki. Shi yasa Imamu Aliyu dan Abi Talib ya ce kana kewaye da mutane uku, da mai son ka, da mai jin tsoron ka, da kuma wanda yake jiran faduwar ka. Yace amma ka rike kowa, ba kowa ke iya hawa wata kujera ta arziki ba, bai shafa ma idanun shi tozalin daina ganin mutanen da zai dace da su ba. Shi yasa da yawa da sun sauka daga mulki ko dama ta kare sai mutum ya hauna dama, saboda dama so ɗaya take zuwa mutum da dama. Akwai lokacin da idan mutum ya gama, ai kai ko da yake bari in ba wannan misalin dan na san ka yanzu sai kuma kada ni wani wurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.